Daga unguwan nan ta Magashi da ke cikin birnin Kano, wani yaro ne mai kimanin shekara 3 mai suna Muhammad Sani. Aka tsinci gawarsa a cikin wata rijiya wacce take ɗauke da ruwa maƙil a cikinta, wanda kuma kafin batan wannan yaro an shafa kimanin kwanaki 2 ana neman sa sama ko ƙasa, amma shiru kake ji babu labari, wanda sai a yanzu ne aka riski ganin gawar wannan yaro a cikin wannan rijiya. Rai ya riga ya yi halinsa. Wakilinmu Umar Ibrahim Usman Sani Mai Nagi ya halarci wannan guri, inda ma har ya samu zantawa da mahaifin wannan yaro, inda ya bayyana alhininsa dangane ga wannan al'amari da ya same su. Allah na ɗimoce gaba ɗaya, inda ma na gan shi an fito da shi na ga idansa da bakinsa inda ya kumbura gaba ɗaya na ɗimoce gaba ɗaya wallahi. Tun da aka ce mun yaron nan ya ɓata ba ma iya bacci wallahi. Na gode wa Allah da Allah ya samu ga gan shi, saboda dan a ce ya ɓata, da a ce ya ɓata kwata-kwata ba a gan shi ba. Mun gode wa Allah da Allah ya nuna mana shi, ya tabbatar mana shi muka ganshi a cikin rijiya. Mun gode wa Allah, hankalin mu sai ya fi kwanciya, sai mun fawwala wa Allah tunda Allah ne ya kaddaro. To Umar, ai dama dukkanin mai rai mamaci ne. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allahumma amin.